Ga wasu fina-finan Indiyan Hausa na musamman daga kamfanin Sultan mai ran ƙarfe, na gaba kuma Hakimi, sannan da akwai Soja, Ayya Sultan, Gugan ƙarfe, Kafaffe. Kada da in cika ku da surutu, domin samun waɗannan ƙasaitattun fina-finan Indiyan Hausa kai tsaye ka saukar a wayarka ba tare da ka sha wahala ba, to hanya ɗaya ce tak, sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na BIP, group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin samun fina-finan Indiyan Hausa daga kowane kamfani da ka sani. Algaita ne, Sultan, Yusuf Zamani, Al Hussein, Dillop, Mega, Fikira, duk wani kamfani da ka sai yana fasara fina-finan Indiya na Hausansa. To muddin ka zo ka biya kuɗin ka shiga wannan group ɗin, za ka shiga da samun fasarorin Indiya na Hausa kala-kala, kowanne kala kake so. Sannan yanzu haka da a ce kana cikin group namu, daga gefen wannan fastocin za ka ga sunayen fina-finan nan a jere, kowanne da sunansa da megansa da kibiyansa. Daga ka dangwala wannan kibiyan za ka ga fim ɗin ya juya ya sauka kan wayarka, za ka iya zuwa kuma ka tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Don haka ina 'yan downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya, wannan damar taku ce. A gaskiya idan ka san fina-finan Indiya na Hausa suna maka wahalar samu a duk inda kake, ko ka shiga kan YouTube ko Bidmet ba ka samu, sai dai kai ta ganin tallace-tallace ko kuma tsinke-tsinke, to nesa ta zo kusa, ka daina shan wahala muddin ka zo ka biya kuɗin ka shiga group namu na BIP. So ga number da zaka ɗauka nan, ka yi magana akan WhatsApp kawai, banda kira, ka yi magana akan WhatsApp. In ma ka kira an ɗaga dai kan WhatsApp za a ce ka shiga, ka yi magana akan WhatsApp ka ce kana son shiga group namu na BIP, group da ake samun fina-finan Indiyan Hausa kowanne kala. Za a tura maka yadda tsarika suke, ka biya 'yan kuɗinka sannan a mazga number ka a cikin wannan group ɗin. Gaskiya in dai ka biya kuɗinka ka shiga, to magana ta ƙare. A duk inda kake kuma a kowace ƙasa kake, kar ka damu, za a karɓi kuɗinka sannan a saka number ka a cikin wannan group ɗin da za ka dinga saukar da duk wasu fina-finan Indiyan Hausa da ka ga tallansu da ma baka ga tallansu ba. Yanzu haka da zaran ka biya kuɗinka an sanya ka a cikin wannan group ɗin, duk wasu fina-finai da suka fita baka kalle su ba, za ka gan su barkatai a ciki, sai wanda ya maka za ka dinga zaɓa ka saukar akan wayarka, baka da matsala.